Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da Adam Salisu daga Milas NG bangaren kiwon lafiya. Kamar yadda ya gabata cewa da yardar Allah za mu kawo shirye-shirye, yau za mu fara da shiri akan malaria. Malaria wasu su ce malaria, duka abin da ake nufi cuta ko in ce cutar cizon sauro ko a ce zazzabin cizon sauro, duka dai malaria shi ake nufi. To malaria a duniya ta yadda masana harsashe suka ce ana samun cases na malaria, cases kawai wanda suka kamu da malaria a duk duniya, faɗin duniya ya kai mutum miliyan 100 zuwa miliyan 300 a duk duniya. Ana kuma samun mutuwa na irin miliyan 1 zuwa miliyan 2 a duk shekara kenan. Haka kuma a Najeriya, kamar yadda su ma masana suka ce, kusan kashi 97 cikin 100 suna at risk, kenan suna iya yiwuwa su samu malaria. Mutum 3 ne a cikin 100 wanda ba za su iya samun malaria ba. Kuma ana iya samun mutuwa kamar na mutum 30,000 a duk shekara akan malaria kawai. To saboda haka idan muka ce malaria, me muke nufi da malaria? Malaria ba komai bane face wata cuta ce da take samuwa ta dalilin wani abu da ake kira plasmodium. Shi kuma plasmodium ne shine kwayar cutar malaria da yake zuwa daga sauro. Majority ya fi zuwa da ake samun shi daga sauro. To shi wannan plasmodium din da muke gani kamar yadda yake ya rabu kashi-kashi, kusan kashi 5 plasmodium. Kashi 1 shine wanda ya fi ga dabbobi, kashi 4 yana samu ga mutane, amma kashi 2 shine wanda ya fi samu a bangaren haka na Afirka. Kasusuwan sun rabu da akwai malaria ovale, da akwai vivax, da akwai falciparum, da akwai malaria, da akwai knowlesi. Knowlesi shine wanda ya fi ga dabbobi, shi wannan ba za mu mai da hankali game da shi ba. Alamomin malaria sun rabu kala-kala, da akwai alamu da suke faruwa na farko, da akwai kuma alamun da suke zuwa nan gaba idan cutar ta ci ba ne magani ba. Alamun da suke zuwa na farko, mutum zai iya tashi ya ga irin ciwon kai. Mutum yana da ciwon kai da zazzabi, ya ji bakin shi ba daɗi, kwata-kwata baya son cin abinci, ya ji kamar an mai duka a gaɓoɓin shi, duka suna ɗaya daga cikin alamu na farko nata, kafin ta zo kuma ta ce za ta kwantar da mutum. Daga baya alamomin kuma da suke zuwa as a result of ma'ana na dalilin wannan malaria, za ga mutum wani zai samu kumburin saifa, wani za ga alamun babu jini a tare da shi. Haka dai za ka ga irin alamu kala-kala, saboda ita malaria idan ta zo inda ta fi illata ta fi hanta illa. Saboda haka hanta ita aikin ta dama hada jini da sauransu, to malaria kuma tana illata nan. Saboda haka to gaba za mu yi magana akan cewa etiology. Idan aka ce etiology na cuta, ana nufin cewa ita cutar karan kanta idan ta shiga jiki, ya take wa jiki, ya take aikinta, ya take cutar da jiki. Saboda haka kashi na etiology kuma in Allah ya kai mu a next video za mu ji maganar ya malaria take shiga, ya take jawowa, ya take affected din hanta, ya take maimaituwa da sauransu. A biyo mu insha Allahu a shirinmu na gaba na malaria na biyu a kiwon lafiya. Adam Salisu sunana, sai an jima. Na gode.